Sashen Hausa na Tele Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau dinnan Juma'a. Yau muna ranar 21 ga watan Oktoba shekarar miladiya ta 2022. Da ta yi daidai da ranar 25 ga watan Rabi'u Awwal. A hali yanzu muna cikin daren Asabar 26 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1444. Masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Da farkon labaran mu sanar da ku cewa a ranar jiya Alhamis shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci taron majalisar ministoci. Kamar yadda aka saba, an samu tattaunawa akan shawarwarin dokoki da dama. Abokiyar aikinmu Zulaha Gambo ta fassara mana abin da ake iya rikewa a sakamakon wannan taron kamar haka. A huskar ofishin ministan harkokin waje, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan wata takarda mai ba da izinin zuba kudin kwantarage domin samar da ruwan sha a babban birnin Yamai. A huskar ofishin ministan cikin gida, taron ministocin ya yi na'am da ayar doka mai kafa dokar ta ɓaci a jihar Difa da wasu gundumomin na jihar Tawa da suka hada da gundumar Tasarar Tiliya da na Tilaberi kamar su Bankilare da Abala da Bani Bangu da Sai da Toro da Tera da gundumar Tilaberi da Gotai. Wannan dokar ta bacin da aka aza za ta ɗauki tsawon wata 3 kuma za ta soma aiki daga ranar 3 ga watan Nuwamba mai zuwa. Haka zalika ma a gundumar Filinge da Balle Yara da Kwalo su ma an kafa musu dokar ta ɓaci, amma tasu za ta soma daga ranar 19 ga watan Nuwamba mai zuwa. A huskar ofishin ministan agaji da tawahi, taron ya yi na'am da shawarar doka mai ginda ya sharɗin yin kakkau da al'amuran asha da sauran hatsarorin da ke iya afkama al'umma. A huskar ofishin ministan sadarwa, taron ya yi na'am da ayar dokan nan da ta yanka kasan alawus da abubuwan moriya ga 'yan majalisar dokoki. A huskar ofishin ministan ba da horon aikin hannu da fasaha, taron ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ta yi gyaran huska ga takardar kare karatun ayyukan hannu da husa'a ga NCAG da ake kira Breban Husa'a cewa da BAT, wanda daga yanzu aka karya shi aka maida shi sartifika husa'a cewa da CAT saboda an gano cewa ɗaliban da suka samu Breban ba su kware ba yadda ya kamata, shi yasa aka maida shi sartifika. A huskar ofishin ministan shari'a, a nan ma taron ya yi na'am da shawarar doka da ta amince da rahoto na 5 da aka yi a Nijar akan yaƙi da musguna ma ɗiya mata da nuna musu bambanci da wariya. Sai ofishin ministan kariyar yanayi da yaƙi da hamada, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka akan ƙa'idodin da sharuɗan da kuma hanyoyin tsarin kula da gandun daji da halittun da ya kumsa da ruwan ƙasa da ake kira ADS. Wannan tsari zai kula da kyautata ruwan sama da na ƙarƙashin ƙasa, kamar misalin gulbin Isa da koma dugu yobe da tabbuka masu shekarewa da masu hakewa da sauran ƙoramu da rahi a duk faɗin ƙasar Nijar. A ƙarshe an naɗa wasu jami'an gwamnati a wasu makamai daban-daban, inda da shi ne aka rufe taron ministocin na jiya. A safiyar yau dinnan Juma'a kuma shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya kai wata ziyarar gani da ido a cibiyar ma'aikatar nan ta Ikrizat, wacce take kula da wato bincike akan ilmumuka daban-daban da suka shafi al'amuran noma da kuma kariyar muhalli, inda a can waɗansu matasa ke ɗaukan waɗansu ilmumuka na zamani. Daga nan kuma ya wuce a wata gidan likita ta yankin karkarar ta Sadore. Abokin aikinmu Muhammad Hadi Badamasi ya haɗa muna wannan rahoto a kai. Kyan alkawali cikawa kuma sannu ba ta hana zuwa. Sannu a hankali. Shugaban jamhuriya shugaban kasa Muhammad Bazoum na cika ɗaya daga cikin muhimman alkawula da yawa 'yan kasa a yakin neman zaɓe na cewa ba zai taɓa nisa da su ba, zai kasance kullum a tare da su. A haka ne a ci gaba da ziyarce-ziyarcen da yake yi don ganin halin rayuwar mazauna karkara. A yau da safe shugaban jamhuriya shugaban kasa Muhammad Bazoum ya kasance a garin Sadore da ke cikin gundumar Sayi. Tun daga shiga garin ne shugaban kasa Muhammad Bazoum ya samu kyakkyawan tarbe daga magabata na bariki da na gargajiya da dumbin al'umma na garin na Sadore. Bayan gaisuwa da maraba da zuwa, shugaban jamhuriya shugaban kasa Muhammad Bazoum ya soma ziyara tashi ne da
ya yi godiya da alasan barka game da ire-iren waɗannan kalamai da shugaban ƙasa ya yi amfani da su a gaban talakawa. Shugaban ƙasa ya kama mutanen jihar Doso albishiri. Menene albishiri? Akwai abubuwa da yawa da bamu san da su ba. Su ne kamar harakar ruwa da jihar Doso cikin Nijar tana cikin jiha wadda ta fi kowace ruwa na ƙasa. To kenan inda an ka ce kun yi ko ina arziki na ruwa na ƙasa, me an ka ce an ce noma. To ya kama mutane albishirin da gwamnati nan zuwa 'yan shekaru kaɗan na tahe, gwamnati za ta sa maƙudan kuɗi a aikin noma don ya kasance jihar Doso ta zama ita ce an buta ta abinci nan Nijar. Ba a ce za a zo a ba mutane kuɗi kyauta wacce an ku zo ku yi aiki a taimaka muku da kayan aiki da ma'ilmanta aiki da duk abu na zamani da shahi aiki. Kenan jihar Doso albishirin da shugaban kasa ya kawo shine jihar Doso ta shirya aiki wa za a shiga tukuru, aiki ne za a shiga na noma don a hidda Nijar cikin wanga hali take na tashin abinci. Zance na biyu shine yace mutane kuma su kama juna, su so aiki, su bar su sa su hidda kansu cikin wani ance da wani haraka yan security da sauransu. Duka kowa ga ya zama munahuki, kowa ya mai da kishin kasa ya sa shi gaba. Dangance da waɗannan alƙawula da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya ya ɗauka ma al'ummomin da ke waɗannan yankuna baki ɗaya, mai martaba sarkin Junju ya sake yin kira ga al'ummar yankin da su tashi tsaye su zagine su dafa ma shugaban ƙasa a cikin wannan yunkuri nasa na kyautata halin rayuwar al'umma ta kowane ɓangare. Mun ji abin da shugaban ƙasa ce zuwa ga mutanen Gingu. Na ga mutanen Gingu suna dariya, ai amma shugaban kasa babban magana ce ya yi da ya ce ku mutanen Gingu ku 'yan uwana ne, na yi muku alkawali tun lokacin da na fara zakwa, tun da tun Nijar shi president Bazoum Gingu ne ya fara zakwa, ya ce kai zan nemi mulkin Nijar. Gingu ya fara waɗin wannan magana. Kenan yanzu ai tuna ta suwa ne, ya ce ku mutanen Gingu 'yan uwana kuke, alkawalin da na yi muku zan cika shi, amma ko ba ni ɗan lokaci kaɗan. Mun yarda, mun ji daɗi, an mutunta mu, an ce mun alkawalin da an ka ɗauka ba a manta da mu ba. To tunda ba a manta da mu ba, muna jira Allah Ubangiji saboda ya yi mu komi lokaci. In dai niyya na da kyau to Allah na tabbatar da wanga abu. Za mu tayar shugaban ƙasa da addu'a na ƙasar ga ta samu kwanciyar hankali na niyyar da ɗauka mutanen Gingu. Ya kasance Allah ya kama mishi kuɗin da ya ce yake ga nema, abun ya tabbata haka. Amma ba yin hanya ba, kuma ya sha hankalin mutanen Gingu. Ya ce musu ba yin hanya ba ɗai ne, hanya ga sunan da yawa an yi amma mutane na nan zabzab suna zama banza. Ku tashi tsaye ku yi aiki, ƙasar ga mutum guda bai iya gina ta. A ƙarshe mai martaba sarkin Junju Bashir Haruna Hambali ya sake kwala kira zuwa ga al'ummomi na yankin gundumar Junju, hasali ma na jihar Doso baki ɗaya, kowannensu ya dukufa ga ayyukan noma domin taimakawa Nijar wajen samun wadataccen abinci da kuma arziki da wadata. Ya ce mutane su koma ma aiki, ya ce mu gaya ma mutanen ƙasar Doso wallahi su koma ma aiki, su koma ma noma. Ba ho kuɗi za a zo a raba mutane, in ba an ga ana yi ba za a kama ba. Kenan ku tashi tsaye, ku bar neman banza. Ƙasar ga ba yi ta don ragaye ba, an yi ta ne don mutane su ɗauki su koma su yi aiki. Ku yi aiki na noma a samu a ci da ƙasar ga, mu bar sayan abinci da ƙasashen waje. Akwai ruwa jihar Doso. Muna kira ga waɗanda Allah ya sa suna da hali su zo kasashen nan na ƙasar Doso sosai gonaki a yi noma. Su baske noma yanzu ba na talaka ba ne, noma yanzu ba a yi ba ne don a ci, noma ya zama kamar business, kasuwa, ka noma don ka saida. To shine shugaban ƙasa ya kwatanta mana mu koma mu waye mutane kai su koma ga aiki, su so ƙasarsu. To jin abubuwan da ya haɗi ni na roƙe shi alharma guda, na ce mai shugaban ƙasa ina son ya kasance abinci da ake kawo vanta a primo dere da distribution gratuite wanga ake ba talaka kyauta, ni na roƙa ni ƙasar Gingu ga a sakin wannan. Ba mu so kai, ba mu yarda ana ci da mu, kowa ya tashi ci da kanshi. Tausayi yana halaka mutane, neman banza yana mai da ƙasar ga baya, saboda neman banza da son banza shi mai da ƙasar ga cikin halin da take. Kenan mu batun a taimaka mu da abinci ba mu so. Muna kira ga shugaban ƙasa a taimaka mu da kayan aiki. An ka taimaka mu da kayan aiki za a aiki. Ƙasar Gingu bana an yi abinci, samari sun gane duk abin da muke nuhi, kuma sun koma ma aiki tukuru. To wannan shine gina ƙasa, saboda in akwai ƙoshi ake zancen lahiya, in akwai ƙoshi ake zancen ilimi, in akwai ƙoshi ake zancen security. Tankiyo babu ƙoshi, babu kwanciyar hankali, babu lahiya, babu ilimi, babu komi da zai biyo baya.
kenan koshi shine a gaba da komi, shine gaganiyar da shugaban kasa kenan yana yi ga abin da ya kwatanta muna, yake kira ga mutanen Doso su tashi tsayin daka, su gama karhi da karhi don kasar ga Allah Ubangiji ya kama muna. Kuma mun yi murna sosai da shugaban kasa, Allah ya sa ya tuna da mu, ya zo ya muna waɗannan jawabai, ya nuna mana arzikin da a gare mu, to mu kama mu ci arzikin tare, shine mu koma mu aiki. Daga nasa bangare mai martaba sarkin Gaya shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya kai sahihiyar godiya zuwa ga shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a game da wannan ziyara da ya yi a yankin karkarar Gaya gabaki daya da ma wato jihar Doso. Yana mai cewa mun ji daɗi kwarai. Al'umman Gaya sun hito da umma an ka tarbe shi, da mun ka tarbe shi kuma kasa da ya sauko ya ta yi gatawani ya dubu gayen nan, kuma da baya ya ta yi hospital, ya zo hospital yana ta yi kamfanin madara, da baya kuma ta yi wurin shi wannan da ake jatu yin kan ya ta yi wurin su kai shi san ina nan da ya zo bai tsaya ba hakari hudu yana kokare shi, kuma duk alkawarin da ya dauko muna fata Allah sa ya cika shi, kuma Allah sa Allah kama mishi ya yi shi. Da mun ka zo insha Allah al'umma Gaya mun ka kwata musu, mun ka yi musu magana, mun ka yi duk mu ne su yarda, kuma sun gwada mun so, sun gwada mun ne muke so, sun gwada mun tarban shugaban kasa. Abin nan ba mu sani dadi da ya kashe mu, dadi mun ka ji, kuma mun gode da mutanen Gaya da al'umma duka muna gode su. Kamar yadda kuka sani, wannan wata da muke ciki na Rabiu Awwal wata ne mai albarka, wata ne wanda a cikinsa ne aka haifi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Dangance da haka 'yan uwa musulmi a sassa daban-daban suke gudanar da daren maulidi, dare na tuni da haifuwar manzon rahama. Dangance da haka ne a garin Bargo da ke cikin yankin karkarar Balliyara ta Gazar aka samu gudanar da shagulgullan daren maulidi karo na 9 da ake gudanarwa a wannan gari na Bargo a karkashin jagorancin Sheikh Alkhairu Munkaila Bargo, inda dimbin musulmi suka taru domin tunatar da kansu muhimmancin wato tsare-tsare daban-daban na addinin musulunci, da tunatar da kansu ka'idodi na addinin musulunci, da tunatar da kansu irin tarihi na manzon Allah da kuma sahabbansa yadda suka yi gwagwarmaya domin musuluncin ya kagare mu. Haka zalika an yi addu'o'i da dama domin Allah maɗaukakin sarki ya taya magabatan ƙasar Nijar jagoranci a cikin adalci, sauki da tsanaki. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan, sannan kuma albarkar damana bana da aka samu Allah ya sa a ci lahiya. Mazauna taron sun yi fatan Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana baɗi war haka, inda za a sake taruwa irin wannan taro domin ci gaba da karance-karance da zikirori da kuma addu'o'i ga baki daya zuwa ga kasar mu Niger da kuma kasashen musulmi. Allah maɗaukakin sarki ya karba mana ya kuma tabbatar mana da kwanciyar hankali. Masu kallon da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai ne, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu. Baro Arzika na nan tafi domin karanto muku da waɗansu labaran, ni kuma a madadin abokan aiki gaba kaɗiki ɗaya da suka taya ni gabatar da shirin, anan nake fata alheri da ku. Assalamu alaikum.